Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiyar lamari kashi na 5. A ranar Ma'ammar ya kira ta a wayar Momi cikin murna ta ɗaga saboda kwana biyu ba su yi waya ba. Har za su yi sallama Ammar ya ce ina sarkin rigima. Muniba ta san da wa yake don haka ta saki murmushi haɗi da ƙwalawa Munira kira. Tana kicin jin kiran ya sa ta fito da sauri. A kunna ta saka mata wayar don ta san kaɗan daga cikin aikinta ta ce ba za ta amsa ba. A hankali ta ce mata yaya Ammar ne. Munira ta taɓe baki kamar gaske, kai ka ce ita ma ba ta muradin ta ji muryarsa. Hello ta faɗa muryarta a hunkushe, Ammar shi ma cike da muskilanci ya ce, mara kirki ke kam ta ajin ƙarshe shine tunda na tafi baki iya ko kira na ba ko? Akan wace hujja zan yi maka waya? Ta raya hakan a zuciyarta a fili kuma sai cewa ta yi, ina yini yaya Ammar, lafiya lauya ya aka ji da rashin ji. Bata amsa masa ba illa miƙa wa Muniba wayar da ta yi ta juya yau. Farin ciki fal a fuskarta ko ba komai yau ta ji muryar da take tsananin son ji. Haka suka yi sallama na Muniba, shi ma zuciyarsa far da murnar wayar da sahibarsa da ya yi. Yau gidan babu kowa tana zaune karatu take yi na wani littafin da ta nashe mai suna yanke tsammani. Wayar Momi na cinyarta biki suka je ita kuma bata shiri da yarinyar da ake bikinta. Yar ƙawar Momi ce hakan yasa bata ji ba. Wayar Momi ce a karo na biyu ta sake ringin amma ne still hakan yasa Munira ta ɗaga wayar duk da tana son jin muryar tasa sosai amma tana tsoron wulakancinsa. Tsawon lokaci tana ringin kafin ta yi shahada ta ɗaga murya can ƙasa-ƙasa ta ce hello Momin bata nan. Sarai Ammar ya gane muryarta amma don son ya ja ta da hira yayi saurin danna rikodin ya ce wace ce cikin inda ta ce ni ce ya ce kewa. Ta fara isa da rainin hankalinsa don haka da sauri ta furta Munira. Ya saki murmushi manyan 'yan mata. Ji na yi bus ɗin taki ta koma na big ladies. Ashe an iya yanga yanzu an daina harigido. Sai ta yi masa. Munira kina ji na kuwa ina jin kamana. Yau kuwa ya faɗa min abin da zan siyo masa. Ko me kuke so ko na siyo miki English ne dan na san kina son ƙananan kaya. Da sauri ta ce masa ya saki murmushi. Haka kika iya ko to ba zan siya ba. Ba ku da buri irin ku saka English wear. Ta kallon ku ki ma gaya musu ina da dawowa nan da one week. Don haka kowa ta zama shiri. Sabuwar rayuwa za ku fara ba zan yarda da wannan shigar banzan kayan ba. Ta yi masa tana jin sa yana ta masifa. Ba kya ji ne? Ta saki ajiyar zuciya. Ina jin zan faɗa musu sai an jima. Ta kashe wayar gaba ɗaya don kada ma ya sake kira don ta lura babu abin da ya iya sai faɗa. Ammar ya bi bayan wayar da kallo yana sakin murmushi yau ɗaya wani farin ciki ya kama shi. Sakamakon hirar da ya yi da yarinyar da ta tsaya masa a ƙahon zuciya. Sai magariba su Momi suka dawo cikin zumuɗi take sanar da su dawowar Ammar nan da sati 3. Mami ta buɗe baki cikin mamaki ta ce Munira me Ammar ya ce ya siyo miki, ki tsananin murna da dawowarsa. Da sauri ta gintsa murnar tata saboda san ba ta so a harbo jirginta abin da ta san tatsuniya ce san ba zai yiwu ba soyayya da saurayin da yayarta take so. Don haka ta yi saurin gintsa murnar tata ta shige ciki da sauri ta bar Muniba da tsammanin murna har ya kora kunyar tata. Yau take bayyana murnar tata a yau a zahiri. Ana gobe zai dawo gidan ya cika da 'yan matan danginsu. Kowa ya zo tarar yaya Ammar saboda sun san duk da faɗan shi mutum ne mai kyauta da son abin duniya bai rufe masa ido ba. Har anko suka yi ana fara shirin girke-girke har da kunshi aka sha. Munira ce kawai bata yi kunshi da Salim ba don kawai ita jininta bai haɗu da kunshi ba. Tun asuba suka tashi wasu suka je yi masa gyaran ɗaki wasu kuma suka shiga kicin banda Muniba a gyaran ɗakin saboda san kunya ta hana ta. Sai Munira da Aisha da wasu cousin ɗinsu ko da suka buɗe ɗakin tsawon shekara 2 da watanni a rufe amma still yana ƙamshin turaren yaya Ammar. Wani hotonsa ne ya fusgi hankalin Munira yayi kyau matuƙa a hoton. Suka gama jikinta a sanyaye. Karfe 2 kwalliya ta shiga yi sosai Munira kenan cikin wata atamfa super exclusive pink color ta yi matukar dacewa da kalar fatarta sosai. Ta daura kwalinta ɗauri da ake yayi ta fito da tulan gashinta da ke ta cikin tsakiyar kwalin. Fuskarta ta sha makeup sosai kasancewarta gwana ce a wajen wannan fannin. Mayafinta da sarƙarta da takalminta kalar sea green kasancewar su ne ratsin da suke jikin fik ɗin atamfarta sosai ta yi kyau ga ɗinkin ya bi shaf ɗin jikinta. Mayafin ba ya fashi ta yi ba sagale shi ta yi a wuya ta rataya shi kamar yadda mazan Indiyawa suke yi wa mayafin Pakistan.
ta saka wani babban gilas a fuskarta, sai zabga ƙanshi take yi kamar ta yi ɓarin turare. Muniba ma irin shigarta ta yi, sai dai ita san babu tarkacen makeup a fuskarta don ba ta da wannan ra'ayin sam. Kuma babban mayafi ta yi amfani da shi mai kauri ta suturta jikinta. Kana ganin ta ka san a cikin matsanancin farin ciki take ranar, don murmushin da yake fuskanta shi zai bayyana maka hakan. Su Aisha ma da su Mama duka shigar atamfa suka yi, kasancewar anko suka yi na tarar yayar nasu. Aisha da Munira halinsu ɗaya, shi yasa suke juna ko da yaushe suna tare. Ita kuwa Muniba da Mami halinsu ɗaya, ‘yan ba ruwanmu da duniya ne. Mami ta kalle su ‘yan matan su 8 dukansu babu wadda atamfa ba ta karɓe shi ba, amma ba kamar Munira da ta zamo wata a cikin taurari. Ita kanta tana mamakin kyan Munira, tamkar ita ta ƙera kanta. Murmushi ta sakar musu, "Well done my daughters, ba ƙaramin kyau kuka yi ba. Yau yayanku zai yi mamakin girman ku, barin ma Munira da Aisha." Gaba ɗaya aka saka wa Munira dariya, don babu abin da ta tsana irin a ce mata brolas. A ƙufule ta ce, "Kada mutum ya fasa faɗa, wallahi dama na naɗe ban zubar da jini ba. Aisha zo mu tafi, kuma babu wanda zan ja daga yau, daga Aisha sai Fati. Idan mutum ya ji haushi ya koyi moto." Mami ta zaro ido, "To fa, ku kun ji sai ku cire rawar kai ku koyi moto." Autata ta yi magana a nan. Muniba murmushi kawai ta yi, don ta san duk wannan tsiwar da ita ake, tunda ita da Mahmud suka saka mata brolas har kowa ya ji a raya yafa. Tana fita ta shiga haɗaɗɗiyar motar abbansu ta ba ta wuta, don Munira akwai ɗan banzan gudu da moto sosai take fantamawa. Burinta kawai ta ga Ammar, mutumin da ya tsaya a ƙahon zuciyarta ya yi kane ya yi kaka gida. Ta karan tsaye ba dama ta runtsa, sai ta yi arba da mafarkinsa, kuma fa duk ƙiyayyar da yake nuna mata. Su Muniba haka suka haƙura suka shiga motar direba ɗin gidan. Mintuna 10 da isarsu ita da Aisha da Fati, jirgin su Ammar ya sauka daga ƙasar Ingila. A take zuciyar Munira ta shiga dukan tara ba don komai ba, sai don ba ta san kalar wulakancin da zai yi mata ba. Gilas ɗinta ta cire ta goge da tishu, sannan ta sake mayar da shi idonta akan hanyarta da zai fito, sai dai ba zai hango ƙwayar idonta ba. Ta yi haka ne saboda ta ƙare masa kallo, ta ba wa idonta abincin da ya daɗe yana son samu. Ta san kuma san ba za ta iya kallonsa ƙuru ba tare da kowa ya fahimci sirrin da ke zuciyarta ba. Cikin mintuna ƙalilan ya fito daga cikin ƙofar inda mutane suke fitowa, idonta a kansa, gabanta ya ci gaba da dukan. Ganin irin kyan da ya yi, sanye yake cikin wata baƙar kwat da farin wando, kyakkyawar sajensa ya kwanta a gefen fuskarsa luf da shi. Ƙayan idonsa ya sake fitowa dara tamkar abu can sak. Tsayawa ta yi tana dubansa, tabbas a yanzu ta san so, kuma ta san ta afka dumu-dumu a cikin soyayyar mutumin da zai auri yayarta. Kasa motsawa ta yi sam, tana kallon su Aisha suka isa wajensa, ita kuwa da sauri ta juya baya, haɗi da dafa mota ta bashi baya. Kallon su Aisha yake da mamakin girman da suka yi, yaga kuma wasu shegun ɗinkuna a jikinsu, irin shigar da ya tsani ya ga 'yan mata sun yi mai bayyana tsiraici. Bai musu masifa ba, don ko kada su ce daga dawowarsa ya dawo da faɗa. Hakan ya sa gintsa faɗansa ya ɗan wurge su da murmushi, ganin yadda gaba ɗaya suka rikice da murnar dawowarsa. Daidai lokacin su Munira suka iso, duk kunyarta a ranar sakar baki ta yi, tana kallon hansom ɗinta tamkar ta rungume shi. Shi ma ɗin murmushi ya sakar mata, haɗi da nuna jin daɗinsa na yadda ya ganta da kammalalliyar shiga. Ware ido ya shiga yi, yana son ya hango Danja, yarinyar da ta tsaya mishi cikin tunaninsa da duk motsinsa, sai dai wayan bai ganta ba, don tuni ta koma moto ta ɗaga gilas ta yadda babu yadda za a yi na waje ya ganta, amma ita tana ganinsa tas. Cire dauriyarsa ya ce, "Ina 'yar uwarki?" Gaba ɗaya suka cewa, don su ba su ankara da cewa Munira ba ta wurin ba. Ya watsa musu kallo kafin ya ce, "Ku duba kanku ku ga kun cika." Sai a sannan Aisha ta gano abin da yake nufi, ta shiga wage-wage, don dai ta san tare suka fito da Muniran. Mamaki ya kama ta shiga tunanin ina ta je, da sauri ta juya da niyyar zuwa ta dubo ta ko tana moto, amma yayi saurin riko ta, "Ke kyale ta, tunda da ita kuka zo gurin nan. Zuwa ne ba za ta yi ta gaishe ni ba, bana bukata." Daga haka ya haɗe rai kamar gaske, kai ka zata zuciyarsa ba fal take da son ganinta ba. Duk abin da ake tana daga cikin moto tana kallon su. Ajiyar zuciya ta saki, tabbas idan ba ta yi wasa ba soyayya amma za ta iya illata ta. Wasu hawaye ne suka shirin zubo mata, da sauri ta mayar da su, ganin su Aisha sun
taho wajen motar ta san babu mamaki tafiya za su yi. Ta gefenta ya zo ya wuce, ta yi saurin lumshe ido tana daga cikin moto sai da ta ji su Aisha na nokin sannan ta buɗe musu. Aisha ta wurge ta da harara, yanzu me kenan kika yi? Kina nufin haka za ku kasance da ya Ammar har abada kuna nuna wa junanku ƙiyayya? Yanzu ba kun girma ko ba komai jini ɗaya kuke, kuma ke ce ƙarama, ke ya kamata ki yi masa biyayya. Ta kalli Aisha bayan ta ɗaga mata hannu alamar dakatarwa. Aisha, kada ki cika min kunni akan dan uwanki, kada ki manta mutumin nan tun ina zanin goyo yake nuna min kiyayya. Ta yaya kike zaton don na gan shi zan nuna rawar kafa, ƙarshen ta ma ya wulakanta ni? Aisha ba ta yi mata magana ba, alamar ta jawo shin ɗauke kanta ta yi. Ita ma Muniran ɗauke nata kan ta yi, ta kuma ja motar da ƙarfi, fuskarta a haɗe, kai ka ce zahirin abin da yake zuciyarta kenan. Motar su Munira ce ƙarshen kasancewar bata samu gosulo ba kuma ba ta hanyar su ta biyu ba. Mamaki ne ya kama shi ganin yadda motar ta shigo a guje kamar za ta tashi sama. Jira yake ya ga direban da yake wannan tukin gangancin, don a lokacin yana tsaye ana fito da akwatinsa daga bayan moto. Mamaki ne ya kama shi ganin yadda Muniran ta fito, ya saki baki yana kallonta, ganin yadda ta sake zabga kyau tamkar 'yar Indiya. Ga ta doguwa mai kyan dirin jiki, gaba ɗaya ya shagala da kallon yadda take taku tamkar ɗawisu. Zuciyarsu wani irin duka take yi, waya take cikin rausayar da kai tana sakin murmushi cike da aji. Har ta gama ta kashe wayar sannan ta zara gilas ɗin idonta daidai lokacin da ya zo gefenta. Kallon ƙasan ido ta bi shi da shi, da ya saka shi kusan suman zaune. Cikin wata slow voice ta ce, barka da zuwa babban yaya, daga haka ta wuce. Sai a lokacin wata kunya ta kama Ammar ganin yadda duk hadiman gidan suka zuba masa ido. Bai san sanda ya ce, Malam Habu, yaran nan haka suka zauna da bana nan shiga suke duk yadda suka ga dama. Malam Habu ya dan saki murmushi don dai shi ya san ba da wannan mai rawar kan aka yi musu baiku ba. Da Sale har yarinya Muniba aka yi masa. Ammar ganin Malam Habu ba zai ce masa komai ba, hakan ya sa ya shiga gidan yana shakar kamshin turaren da Muniba ta baɗe shi da shi. Sosai yarinya ta tafi da imaninsa, duk hasashen yadda girmanta zai kasance, bai san har tsammanin kyan nata zai kai haka ba. Duk da bai da burin auren mace kyakkyawa, amma Munira ta tafi da imaninsa gaba ɗaya. Ya kuma tabbatar a yanzu ran abin da yake ji game da ita soyayya ce zahiri, ya kuma rasa wadda zai tunkara da al'amarin. Da kunya matuƙa ya ce ya fasa auren ya koma kan kanwa kuma shaƙiƙan juna uwa ɗaya uba ɗaya. A yanzu abin da yake ji game da Munira san baya ji tare da Muniba. Sautari ma yakan manta da tunaninta sai Munira da ta yi masa kaka gida. A falo ya tarar da su dukkansu. Muniba tana ta danna waya don fushi take da aminiyar ta Mami. Ta fito daga ɗakin cikin fara'a ta ce masa, oyoyo mai son mijin Muniba. Gabansa ne ya faɗi jin abin da ta ce mijin Muniba. Ya ɗan yaƙe bayan ya watsa kallonsa akan Muniban da take ta sakin murmushi kunya, alamar hakan ya yi mata daɗi. Gefe ɗaya Munira ma hankalinta ne ya tashi, san ba ta da mafita illa ta haƙura ta bar wa yayarta mijinta, kada duniya ta zage ta, ko da hakan zai zamo ajalinta. Da ta ga zaman gurin ya ishe ta tsam, ta miƙe ta shige ɗaki cikin tashin hankali, ta faɗa kan gadonta, zuciyarta na bugawa sama-sama. Ya za ta yi ne, ya za ta yi da soyayyar mutumin da duk duniya ita ce mutum ta farko da ya tsana? Sai ga wata ƙwalla ta zo mata mai matuƙar zafi, da sauri ta goge jin alamar ana shigowa. Aisha ce fuska a haɗe ta ce, Malama ki zo a yi lodge, ke kaɗai ake jira. Ba tare da ta kalle ta ba ta ce, ni na ƙoshi bana buƙata. Aisha dubanta take kawai tana mamakin hali irin nata. Ita da laifi kuma ita ce mai saurin fushi. Taɓa baki ta yi ta ce, Suwad, ina ce cikinki ba na wani ba, kada ki ci mana, tunda maƙiyinki ya dawo ai dole a daina ganin walwala da farin cikinki. Kuma ina nan babu inda za ni, sai dai ke ki tafi ki bar gidan. Duk waɗannan maganganun daga bakin Ammar suke fitowa, yana tsaye a bakin kofa, fuskarsa a haɗe, yana wurga mata wani kallo mai cike da jin haushi. Ya kuma juya ya fice da sauri. Dama tuni Aisha ta tafi. Munira ta bi bayansa da kallo cikin sanyin jiki da jin zafin kalamansa a kanta. Tana tunani a zuciyarta, wato har yanzu bai sauko ba, duk da addu'ar take a kullum na Ubangiji ya kimsa masa soyayyarta. Har yanzu babu canji, alamar Ammar kinta yake. Ba ta san lokacin da ta tashi ta danna ki ba, ta shiga rera wani kuka bayan ta tura kanta cikin filo. Zafi take ji a zuciyarta,
ta kuma rasa wanda za ta tunkara da matsalarta. Ta ce masa me, ta ce saurayin yayarta take so. Abin kunya, ta san shi ne amsar da kowa zai bata. Haka ta yi zamanta a ɗaki. A ranar ko falo ba ta sake ta fito ba. Zuciyarta tana mata wani irin ƙuna. Safe kwalliya ta zuga cikin wani boyelles kalar red da adon orange flower a jiki. Ita ta fara tashi ta shiga kicin. Tana son girki a rayuwarta, shine aikin da ta fi so fiye da kowane aiki. Breakfast take haɗawa a kicin, kunun gyaɗa da alala za ta yi, sai pepper soup, sai zabga kamshi take tamkar wata amarya ranar farko a gidanta. Kamshi ne ya tashi Ammar da yake falonsa yana kallon kicin ɗin, gadin ne ya raba su. Haka kawai ya ji ransa ya biya, duk da baya son cin abinci da wuri. Haka ya miƙe don ya je ya ga mai aiki dafa da kamshi. Daga wajen gadin nan akwai windo kicin ɗin, a nan ya tsaya ya leƙa. Gabansa ne ya faɗi ganin Munira ce take aikin, tana bin wata waƙa da ta saka a wayarta. Haka kawai ya tsinci kansa cikin annashuwa, ya sake gyara zama yana duban yadda take aikin cikin nishaɗi. Tana yana kallonta har sanda ta juya da niyyar ɗauko firamfen za ta soya yambol. A take idonsa ya gauraya. Kallon kallo aka shiga yi, kowa yana ba wa zuciyarsa haƙƙinsa. Tsawon mintuna sun kasa jure ɗauke ido daga kan juna, har sanda Ammar ya ankare da sauri ya saki tsaki. Mara kunya kawai, ɗauke idonki a kaina, kada ki cinye ni, me kike kallo na? Ita ɗin ma waskewa ta yi ba tare da ta yi magana ba, ta juya ta ci gaba da aikinta. Zuciyar tana mamaki irin kallon da Ammar ɗin yake yi mata. Kallo ne mai cike da nuna zallar su. To ko dai addu'ar ta ya karɓu? Idan ta karɓu ma ai ba su da mafita. Bayan gama abincin a dainin ta jera daidai lokacin 'yan mata suka fara fitowa, suna kallon dainin cikin mamaki. Yau Munira ce da katsa baccin safe ta tashi ta yi breakfast. Tana son girki amma ta fi yin lunch da dina, kasancewar tunda suka yi kandi ta kwari da baccin safe. Kasa haƙuri suka yi sai da suka yi tanka. Yau su madam babu baccin safe ne? Taɓe musu baki ta yi don Muniba idan ba ta so ba akwai muskilanci, ba tare da ta yi magana ba. Ta ci gaba da danna wayarta. Aisha ta san da ita take wannan basarwar don tun jiya ba ta daina fushi da ita ba. Ta taɓa bayanta tana murmushi. Haba mai ƙawa, kada ki bari su gan mu a rana mana. Munira ta ɗan sakar mata murmushi. Dariya suka saka musu gaba ɗaya daidai lokacin da Abba da Momi suka fito. Abba cikin matuƙar farin cikin haɗuwar kan zuri'arsu da yadda suke son juna ya ce, wa ake yi wa dariya haka? Mahmud ce ta shiga bashi labari tana sake dariya. Abba ma da Momi murmushi suka yi. Ya dubi Munira da Aisha yana murmushi. Ku rabu da su kun ji? Aisha ta ce ita ce Abba ba ta ganewa, suna ƙaunar su gan mu a rana. Ammar ne ya shigo cikin sigar wasu kaya ƙanana, jan riga da baƙin wando. Abunka da farin mutum, ba ƙaramin kyau ya yi ba. Fuskar a ɗan haɗe take, sai dai ta yi fresh, ta yi kyau sosai. Abba da Momi ya gaisar, sannan ƙannensa ɗaya bayan ɗaya suka gaishe shi. Da ƙyar Munira ma ta gaishe shi, bayan da zuciyarta ta yi mata umarni da ba za ta gaishe shi ba. Ya saki ajiyar zuciya bayan ya amsa gaisuwar tata a ɗan daƙile kamar da gaske. A tare gaba ɗaya suka hau saman dainin don yin breakfast kamar haɗin baki. Ammar ne ya zauna kusa da Munira. Sosai suke jin ƙamshin juna, sosai zuciyoyin suka shiga wani yanayi daban. Shi da yake namiji ya yi ƙoƙarin cin abinci, ita kuwa mace juya cokalin kawai take yi. Yaushe za ta iya cin abinci ga ta ga Ammar? Ƙanshin mayen turarensa na sake jefa ta cikin wani yanayi na daban. Mami ce ta fuskanci rashin cin abincin nata, har wani ta watso mata tambaya, ya dai Munira? A gigice ta ɗago tana amsawa. Abba ya ce me ya faru ba kya cin abinci? Cikin inda da son kare kai ta ce ba na jin yunwa. Daga haka ta miƙe tare da ajiye cokalin. Gaba ɗaya suka bi ta da kallo, ganin yadda take rangaji a tafiyar kamar za ta afka. Da sauri Aisha ta je ta kama ta. Abba ma ya miƙe ya isa wajen, gwanar kuka, tuni hawaye ya wanke idonta. Abba ya ce lafiya ne? Kanta ta nuna kafin Aisha ta kwantar da ita akan kujera. Abba ya ce am sorry, kin ji? Ke Aisha zubo mata ruwan ti sai ki kawo mata paracetamol ta sha. Aisha da sauri ta koma dainin. Munira na kwance suka dinga zuwa suna yi mata sannu. Ammar yana zaune ba abin da ya dame shi kamar gaske, sai dai zuciyarsa da tunaninsa duk yana kanta. Shi ma gaba ɗaya ya kasa cin abincin, sai cakula shi yake yi. Ji yake shi ma tamkar ba shi da lafiya. Zuwa lokaci kaɗan bacci ya ɗauke ta. Dama rashin bacci ne ya jaza mata ciwon kai. A lokacin ne kuma ƙannen Ammar suka takura masa akan sai ya ba su tsaraba.
matuƙar ɓacin rai ya watsa masa hasara tare da cewa idan da uban da ya aike ni a cikin ku sai ya zo ya danne ni ya kwata. Tsis suka yi babu wanda ya tanka don ba su san dalilin faɗansa ba. Daidai lokacin Munir kozin ɗinsu ya shigo ɗan gidan Baffa Kabir. Bai kai shi girma ba amma haka Ammar yake abota da shi kasancewar ba shi da sa'a a dangi duk ya girme su. Ammar yana ɗan murmushi ya tarbe shi kasancewar ya san Munira ba ta da abokin da ya wuce Munir duk da ya ba ta shekara 2. Cikin fara'a ya buɗe baki yana masa kallon mamaki. Yaron nan haka ka sake zama rusheshe ni da falolu. Gaba ɗaya falon aka saka dariya banda Muniba da jikinta yake a sanyaye da al'amarin yayan nata. Tun dawowarsa ta ga gaba ɗaya ya canza baya nuna mata kulawa balle zazzafar soyayya. A jiya ta zata gajiya ne to yau kuma fa menene dalilin hankalinta a tashe yake? Tabbas sai dai ita ɗin tana da juriya da son kawar da kai a kan duk wani al'amari da ta tabbatar zai saka ta a cikin damuwa. Munir ya watsa wa yayan nasa wani kallo don a rayuwarsa sam ya tsani a ce masa ya ƙara ƙiba don ya tsani ta sosai. Ya ce yaya Ammar me yasa please ka bari bana so. Ammar dariya ya ce kai ne na rasa yadda zaka kai ƙiba wallahi. So ya garin? Munir ya taɓe baki well gari yana nan inda ka bar shi sannan ya jefa kallon su akan 'yan matan. Kai ina princess ɗina take? Aisha ta ce yau kan princess ɗinka an binciko fayil ɗinta. Ya zaro ido me kika ce? Me ya same ta? Wayyo Allah na kin san yadda nake jin ta a raina kuwa. Ammar gamansa ya faɗi ya tsaya yana duban Munir yadda yake rawar kafa a ransa ya ayyana kada dai a ce soyayya suke. Aisha ya watsa wa harara jin Munir ya ce ta kira masa Munira ita kuma ta tashi da rawar kafa ta tafi. Babu wanda ya ankara da hararar balle Aisha da tuni ta wuce ta yi tafiyarta. Hankalinsa ya koma kan Munir da yake ta kuɗa Munira wai duk ta fi su kyau dama don shi aka saka mata sunanta. Saboda haka ba ta da wani miji da ya wuce shi. Ammar ji ya yi kamar ya tashi ya rufe shi da duka sai dai babu hali tuni zuciyarsa ta ba shi shawara ya samu abbansu ya fahimtar da shi halin da yake ciki ko a tausaya masa a ba shi auren Munira. Zai iya kuwa da wani idon tsam ya miƙe ba tare da ya kalli kowa ba ya yi hanyar fita ganin Aisha ta dawo har ta sanar da Munir ɗin. Munir ta ce wai ya je falon momi ba za ta iya fitowa ba. Shi kuma ya miƙe yana faɗin Allah sarki my beautiful princess. Minti 5 da fitar Ammar ya dawo fuskarsa a haɗe idonsa na sauka a kan Muniba sai ya kasa aikata abin da ya yi niyyar. Tausayinta ya dirar masa so ya yi ya je ya ce da Munira ta fito ya kai ta asibiti baya son ƙannan nasa su harbo jirginsa duk da ya san komai daren daɗewa sai hakan ta faru. To mai saurare a nan za mu dakata sai Allah ya kai mu.